الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يد مكسب هدوء وأن مصلاتي مي البركة إن شاء الله نا النور دكينا وستو أبوجا دن تفسير قرآني مي جرما bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa kokon bara zuwa ga Allah al-hayyu al-qayyum ya mana baiwa da karanta qur'ani daidai da aiki da qur'ani daidai da kuma fassara qur'ani daidai muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma na al-hayyu al-qayyum Allah ya yi rahama da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu gaba daya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon rayuwa akan addininsa muna roƙonsa kuma ya dauki rayuwarmu a cikin imani wannan wata mai albarka na Ramadan da muke ciki muna roƙon Allah ta'ala ayyukanmu na kwarai Allah ta'ala ya amsa mana wuraren da muka kasa a matsayin mu na ƴan adam muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana ya gafarta mana addu'o'i da muke yi muna roƙon Allah ta'ala al-hayyu al-qayyum ya amsa mana kariya da muke nema Allah ta'ala ya kare mu wannan ƙasa ta mu Najeriya muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mata albarka da zaman lafiya da aminci muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addininsa da masu taimakon addininsa muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu ya amintar da wannan ƙasa sauran ƙasashe ne ƴan uwanmu su ma Allah ta'ala ya amintar da su ƴan uwanmu da ke cikin jarrabawa a ƙasar India musamman da Palestine Allah ta'ala ya takaita musu ya kai musu dauki da kuma kowane bangare na duniya wadanda suka samu jarrabawa a kwanakin da suka gabata irin kasar Turkiya da Syria muna roƙon Allah ta'ala ya kai musu dauki Allah ta'ala ya kiyaye na gaba wadanda suka rasu Allah ta'ala ya yafe musu yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15 a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1444 idan an yi azumi 30 yau mun yi rabi in kuma 29 ne insha Allah ta'ala mun ma wuce rabin kenan to muna roƙon Allah ta'ala ya karbi ayyukanmu na kwarai gaba daya zamu tashi da ikon Allah akan aya ta 101 a suratu Ali Imran sura ta 3 daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama insha Allah ta'ala in akwai tambayoyi masu ma'ana bismillah sai a kawo a fara da su ko bismillah wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh
malam mutun ne ya tashi da asuba da janaba kuma gashi ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba kuma idan yace sai ya dafa ruwan zai dauki tsawon lokaci wanda sallah za ta fita to yayi zai yi sallar asuba zai iya yin ta da taimama yaje yayi sallah bayan gari ya waye sai yayi wanka ko ba zai iya ba to zai iya yi idan muka duba cikin majmu'un fatawa na fadilatu sheikh muhammad bin salih al-uthaymin al-wahibi at-tamimi rahmatullahi alayhi mujalladi na 11 namba na 239 ya amsa wannan tambaya din dogaro da ayar qur'ani aya ta 6 a cikin suratul maida a matsayin babban dalilin sa cewa zaka iya yi babban abin da ke sa a yi taimama taimama shine kaman alwalan ƙasa dauke rashin tsarki na wani lokaci don a yi ibada yace yana halatta na farko a inda aka rasa ruwan gaba daya zaka iya taba ruwa amma ruwan babu shi na biyu ana taimama a inda ake da ruwan amma ba irin wanda ake bukata a yi aiki da shi bane mai yiwa kana da cutar da ruwan sanyi ba zai yi aiki kai aiki da shi ba sai na zafi kuma babu na'urar dumama ruwan zafi kuma lokacin sallah na fita anan ana iya yin taimama na uku kuncin lokaci da zai sa lokacin sallah din ya fita yana iya sa ayi taimama musamman idan ya zama uzuri na ruwan nan ya shiga cikin wanda muka fada sai kuma na gaba shine taba ruwan gaba ɗaya ba zai iya yiwa ba akon da a halin da yake ciki medical advice da aka bashi ba dama ya taba ruwan zafi ko ruwan sanyi a irin waɗannan halaye da ruwa ba zai taba ba to shari'a ta ba da dama ana iya yin taimama taimaman nan ta wadatar ayi sallah da ita babu matsala akai ko kadan shi yasa qur'ani yace wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idhi aw lamastumun nisa ولم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا sai yace me wamsahu bi ru'usikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun wannan karshen aya ta 6 a suratul maida kaga Allah ta'ala yace wa in kuntum junuban fattaharu yace in janaba ta kama ku ku tsarkake kanku in kun kasance a cikin halin tafiya in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya sannan kuma tsarki ya zama kuna da bukatun tsarki ba ku samu ruwa ba wannan ga mai tafiya kenan marar lafiya ko ba zai taba ruwan ba Allah ta'ala yace fatayammamu sa'idan tayyiba sai ku yi taimama da kasa wacce take mai tsarki kaga anan an kantar da mu mu yi taimama da kasa mai tsarki abinda zamu yi na farko mu shafi fiskokinmu da hannayenmu daga gare shi kaga anan an kira fiska da hannu mafi yawan mutane an ce ayi taimama in ba a musu bayani ba sai ka sa kasar a gaba za ka yi sai ka rasa tota za a yi musamman kana tunanin akwai matsalan kuskuren baki da sheƙan hanci dan da da ba saka gi tunanin taimama kaman alwalari sai ya taba ya shafa in zai kuskure baki ya ce to kuma aiki ya je ka za ka kuskure baki da kasa ne ko za ka sheƙa kasa a hanci so anan qur'ani ya ambata mana ana shafan fiska ne kawai da hannu hadisi kuma yayi bayani musamman hadisi sananne na ammar ibn yasir radiyallahu an wannan hadisi ne mashhuri a bangaren taimama musamman riwaya ta muslim rahmatullahi alai hadisi na 369 wanda ali ibn abi talib radiyallahu an wani mutum yazo ya samu rashin tsarki sai ya tambaye shi yayi zan yi nayi sallah sai ya ce ai babu yadda ka iya shi ko ba zai iya yin taba ruwa ba kuma yace ba yadda iya sai amma yace to ka manta lokaci kaza mun yi tafiya da fiyayyen halitta rashin ruwa ya kama mu kai kai hukunci kaza ni kuma na kwabe kaya na da ya kwabe kayansa sai ta burgima a cikin kasa yadda jaki yake yi saboda ya san ana taimama da kasa amma bai sai yadda ake ba sai suna to ai wankan janaba ana game jiki da ruwa to dai kwabe sai ya shiga ciki yayi ta burgima yadda jaki yake a kasa ya san kowane lungun jikin sa kasa ta taba manyan mutane radiyallahu anhu ijtihadin sa da ya samu babu waya telefon bare ya buga yayi tambaya mu ne Allah ya mana wannan ni'ima kuma zai tambaye mu
mun yi aiki da ita a hanya mai kyau ko bamu yi ba yace da na dawo sai na ga yafiyayyen halitta yadda abu ya faru sai yace innama yakfika an taqula bai ce an tabal ba wannan riwaya sai yace an taqula bi yadaika hakaza sai taba kasa sau daya kade sai shafi me ya shafi hannu da fiska ko fiska da hannu wannan sai karantar da mu shafa ake kuma abin da ya fi tabbata shine bugu daya ake ba sai an yi biyu ba in kai bugu guda daya sai ka shafa hannunka kawai haka sai kuma ka shafa fiskanka malamin munafiku Allah ya ji kansa sun yi bayanin yadda ake yi ai karkato kaza a shafa kaza ijtihadi ne irin nasu Allah ta'ala ya ba su ladan matsayin su nan mujtahidai insha Allah ta'ala mu kuma abin da ke wajibi akan mu sai mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karantar so ga yadda ya karantar Allah ya ba mu ikon yin haka wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam malam may Allah bless you abundantly amin ya hayya wannan ina ga bature ne kenan Allah ya sa a gama da duniya lafiya amin ya hayyu ya qayyum wannan addu'a tana da muhimmanci gamawa da duniya lafiya Allah ya sa mu gaba lafiya Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma amin ya hayyu ya qayyum malam ina buƙatar addu'a don Allah I am in deep pain Allah ya yaye mana abin da yake damun mu amin ya hayyu ya qayyum tambaya ta ita ce su waye ya halatta su ciyar if they are not capable su yi azumi da yawa mutane na misunderstanding fatawar malamai don Allah ina buƙatan ƙarin bayani wadanda ya halatta su ciyar bisa ga nassin qur'ani ga su a fili wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin zai zama wani bangare na suratul baqara aya ta 184 wannan kaga an bayyana wadanda azumi yake ba su wahala mafiya yawan malaman tafsiri tun daga sahabbai sun bayyana kaman dattijo da dattijuwa wanda shekarun su suka ja ba za su yin azumi ba lafiya su ba ta yi dauka ba to su wannan ba ana musu mugunta bane irin yadda da ake sai a ce ba za su yi azumin tsofi yaro yana 18 19 20 yana azumin wata daya sai dattijo ya kai shekara 90 sai a ce ba zai azumin tsofi sai a kara masa kai ka ji maimakon a rage to karawa ake sai dattijo ya azumci Rajab yayi Sha'ban yayi Ramadana gabanin a fara za ka ganshi a tsaye daga an kammala sai ya duro sai ya rike sanda aba jama'a ai ko kisan kai ai ka fara sittin ake ai wata biyu ake ba fa wata uku bane ba ko fa wanda ya fa ka fara fa bare shi wannan dattijo ya gama bautan Allah azumi duk shekara wata daya yayi azumin shekara daya dai 60 a rayuwarsa yanzu maimakon a ce ya huta ya shiga cikin tiraka a rika mika masa abun bude baki da safe da rana da dare yana bude baki yana safar ya huta amma sai aka kara masa ala ayi halin dattijo waɗanda shekaru suka ja mu daina tilasta su yin azumin ba za su iya ba qur'ani ya musu sauki sunna ta sawwaka musu na biyu marar lafiya wanda rashin lafiyar nasa ba a tsammanin samun sauki a cikin takaitaccen lokaci situation da yake chronic maybe ana tsammanin shekaru ne da dama ko kuma cuta ce da za ta zama sanadiyar ajali ko da an rayu da ta shekaru da dama a nan magana mafi inganci shi ma ba sa azumi na uku mai ciyarwa da mai shayarwa idan muka duba al-mughni na ibnu qudama alayhi rahmatullah a volume na uku namba na 37 yayi magana akai maganganun da ake yi ya rinja yadda magana na cewa mai shayarwa da mai juna biyu ba sa azumi idan zai cutar da su azumin ba zai iya ba in za su iya yi su yi fa huwa ahsan idan ba za su iya ba to anan suna ajiyewa in suka ajiyewa ramawa suke yi ko kuma za su ciyar ne maganganu guda uku na magabata fahimtar farko ita ce fahimta ta imamu abu hanifa alaihi rahmatullah da kuma wani bangaren fatawa ta imamu ahmad rahmatullahi alai shine idan suka ajiye azumi saboda shayarwa ko juna biyu za su bari bayan ramadana sai su rama fahimta ta biyu fahimta ta bangaren imamu ahmad again
shine cewa kuma da Imam Shafi rahimahullah idan sun ajiye azumin dalilin tsoron cutuwa wa kansu ne za su rama bayan Ramadana idan kuma sun ajiye saboda tsoron dan dake cikin su ne kada ya halaka saboda rashin abinci ko kuma dan da suke shayarwa saboda rashin ruwan nono to anan kuma suka ce za su rama kuma za su ciyar sai fahimta ta uku shine cewa za su ajiye azumi idan yin azumin zai cutar da su saboda juna biyu ko kuma shayarwa amma anan kuma sai su yi me za su ciyar ne ba za su rama ba wannan kuma ita ce fahimtar Abdullahi ibn Umar da take ta karshe ba ta farko ba ita ce kuma fahimtar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an sun dogara da wannan aya wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin bangaren aya ta 184 a Baqara ita ce dogaran su dan wa alal ladina yutiquna akace shine kuma tafsirin su ala ayi halin ka dauki maganganun nan na farko da na biyu da na uku wanne ne kake ga yafi karfin dalili kaga dai wannan maganganun sahabbai ne na farko kuma maganganun magabatan mu ne na kware Allah ya ji kansu amma darajar su bai kai darajar sahabbai ba kuma na biyu bayan maganar sahabbai ne sun yi tafsirin qur'ani ne su kuma sun koyi tafsirin a wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daliban sa ne kuma suka fassara qur'ani da wannan in ka duba cikin littafin koda sifatu saumin nabi na Salim ibn Id al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid sun yi magana mai tsawo da babu lokacin da zan kawo a nan wurin ala ayi halin fahimta da nafi nutsuwa da ita shine fahimta ta karshen shine cewa idan suka ajiye dalilin azumin zai cutar da su ko zai cutar da dan dake ciki ko kuma zai hana ruwan nono za a cuto idan aka ce riyayi saboda me saboda dogaro da tafsirin sahabbai sahabi yafi karfin hujja akan ijtihadi da ka zauna kai ijtihadi ko kai kiyasi ko kai istinbadin hukunci babu kokwanto fahimtar sahabbi tafi inganci kuma muhimmin abu musani fa Abdullahi ibn Umar da Ibn Abbas malaman Qur'ani ne alaran mu'mine kuma gangaren ne kuma dukkanin sun koyi Qur'ani da tafsiri fiye ga fiyayen halitta even though Ibn Abbas ya kara karatu gaba ga Abu Darda da Zaid ibn Thabit da kuma Ubay ibn Ka'ab duk sun karantar da shi radiyallahu anhum wa ma zalika ayyai karatu gaba ga fiyayen halitta so da ka dogaro da tafsirin su da suka rike aya yafi karfin hujja akan ijtihadi ko kiyasi ko kuma daukan fahimtar wani wanda yazo dan baya me dalili abin da ya kawo wadannan maganganu duka shine ba a samu kai tsaye na sikarar da yace kaza ba inda an samu da ya sawwake to amma amaratib na shari'a sahabi ya tafsirin aya ya tabbatar kuma ya istidlali da ita to malamai da dama irin su Salim ibn Id Ali Salim ibn Id al-Hilali su Ali Hassan Ali Abdul Hamid manya-manyan malaman hadisi ne su ma suna da fahimtar cewa wannan yana kai matsayin marfu'i ne hukuman hukuncin su zai iya kai matsayin fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam ne fada wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam Allah ya biya muku Allah ya biya ku da gidan aljanna ya kuma jikan mahaifan malan da na alaramma amin ya hayyu ya qayyum don girman Allah malan ina cikin damuwa kishiyata sun rabu da mijina amma ta mishi sihiri da sai ya bi ta sun yi ta abubuwa sannan ni two years kenan ba abun da yake shiga tsakanin mu na ma'aurata idan muka duba cikin as-sarimul battar fi tasaddi li saharatil ashrar na ash-sheikh wahid abdul salam bali hafizahullahu ta'ala al-babu sadis wato chapter 6 na littafin sa yayi magana mai tsawo akan alamomin sihiri da kuma hanyoyin da ake bata sihiri littafi ne mai matukar muhimmanci as-sarimul battar fi tasaddi li saharatil ashrar muduba babi na shida musamman chapter 6 yayi magana mai tsawo akai na farko kina zato ne kada ki ce ta masa sihiri na biyu suna abubuwa kin yi kara ta magana saboda me kin gagara ci ga abun da suke shiga ce suna abubuwa amma tunda masu hankali kike magana muna fahimtar abun da kike zargi akai na uku kuma ka ce tsakaninki da shi babu mu'amala ta ma'aurata wannan ma da masu hankali kike magana mun fahimta
ai jiya nayi magana akan kunyan magana tambayar tanya ya burge ni a cikin kalmomin da ta zaba akwai ladabin magana ta yi kokari yana mu'amala da matar da suka rabu har suna abubuwa da bai dace ba kaga wannan ta kai makura wajen takaita zargi ba tare da ta bayyana me take zargin ba in kai ka fasara ganin damanka na biyu kuma tace shekara biyu alaka ta na ma'aurata bai shiga tsakani kaga wannan ma akwai me boye magana to haka ya dace mu rika zama in muna ko wa'azi ko ta'alim ko tafsiri ko karantar da mutane mu daina fitowa karara muna magana kaman yan batsa ba addini bane addinin mu na kunya ne hadisi sun bayyana zuciyar da babu kunya babu imani a cikin ta kuma sharadi ne ga almajirai da malamai a rika zaban kalmomi mu rika nuna mutane mu masu kunya ne kuma a cikin karantar ne zama akwai kunya akwai kamala idan ya zama a masallaci ana fadan kalmomi na yan batsa na yan tasha ba a boyewa to da Allah kuma ina ne za a boye kalmomin da basu dace ba ina za a nuna kunya to da haka wannan ina wasiya ga yan uwan mu almajirai da malamai da duk jama'a mu rika sanin kalmomi idan muna magana ko hira ake da kai a radio ba malami ba akan kiwon lafiya ka gane yadda ake iya zaban kalmomi dan mu addinin mu na kunya ne duk inda aka cire kunya a musulunci imani an kore shi baya zama aure mafhum tayyib kula ga wannan matakan da malami suka ake bata sihiri in ya tabbata haka ne kuma kin bada misali da yace baya iya mu'amala na ma'aurata tsakaninki da shi wannan yana iya faruwa alama ne na sihiri in muka duba ayi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman wama kafara sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira wama unzila ala al-malakaini bi babil harut wa marut واتبعوا ما تتل الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من احد الا باذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق ولبئس ما شروا به انفسهم لو كانوا يعلمون ولو انهم امنوا واتقوا لما ثوبت من ذلك خير لو كانوا يعلمون يا ايها الذين تقول راينا وقولوا هكذا عند ayi hakuri ayi hakuri ka san shi qur'ani yadda yake zai iya bawa kowa kunya to alhamdulillah mun wuce wannan ki dauki aya ta 102 kenan a bakara ba sai kin je da 103 da 4 ba wannan kawai tilawar ne ta jani a matsayina na almajiri na samu gangara tunda na sha da kirgo so aya ta 102 kin ga waye ta allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum sannan kuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji duka ya shiga cikin wadannan guda biyu so da haka iya cikin alaman sihiri a raba mutun da iyali ko ya zama bai iya mu'amala ta ma'aurata da iyalinsa ko da iyalansa yana cike wannan babi na shida ya kai yadda ake warwarewa a cikin as-salimul battar a takaice dai abinda zan bayar a takaice duka wanda ya kawo da karin kalmomi da bai kawo ba wanda suke da muhimmanci na farko shine akwai matakai uku ko hudu na bata sihiri barin ba ku uku na farko shine in an gane wanda ya sihirin ina aka binne ko ina aka jefa to a je a dauke saboda sihiri da aka yi ana hada kai da aljanu ne wanda suka kafircewa Allah da mutumin da ya kafirce Allah sai ayi kuma mafiya yawa ana sihiri ne da cire wani bangaren jikin mutum ko gashin mutum yayi aski ya zubar ko farcen sai cire shi ko dai wani abu da ya shafi jikinsa ana amfi sihiri da wannan kamar yadda Labid ibn al-Asam al-Yahudi yayi sihiri ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam wanda magabata dan su kare himaya na manzon Allah irin su Jamaluddin al-Qasimi da makamantan su suna gani Allah ya musu rahama kaman bai dace a ce ban ma hadisi ne ingantacce babu yadda aka iya da shi ya tabbata so an gane inda yayi sihirin sai a je a tone sai a lalata abun kamar yadda wancan na Labid ibn al-Asam din ai a rijiya ne kuma an je an lalata shi saboda kaurin sihirin da aka hada da gashin fiyayyen halitta sanda ruwan rijiyar ya koma kaman an kwaba lalle kawai yayi kauri ruwa kawai ya koma kaman lalle da kauri saboda dafin sihirin in ba a san inda ya binne na biyu in akwai shari'a ta musulunci sai aka gane mai sihirin ana sa alkali ya tilasta shi sai ya warware da kansa shine ana tilasta wanda ya bata abin da yayi
in wannan bai yi ba sai a je na uku shine ana iya daukan ayoyi na ar-ruqya ko kuma mai kama da wannan a karanta su a kunnan wanda bai da lafiya kamar sihiri ko a tofa a ruwa a bashi ya rika sha inda hali ya shafa a jikinsa in an kara da ganyen magarya guda bakwai aka nika aka saka a cikin ruwan wannan yayi kyau in an yi in ruqya ne ko a ruwan ne ana iya karanta kamar fatiha ana iya karanta ayatul kursi baqara aya ta 250 da nawa da biyar za a iya karantawa a ciki za a iya karanta qul huwa da falaki da nasu kafa uku uku a cikin ruwan bai ga wannan ana iya karanta wasu surori kaman kisosin annabi Musa da Fir'auna yadda Allah ta'ala ya nuna karshen sihirin Fir'auna min babil misal dauki suratul a'raf tun daga aya ta 106 har zuwa aya ta 122 duka wannan sai a karanta su suratul yunus tun daga aya ta 79 80 82 ayoyi guda hudu sai a karanta a cikin ruwan sai a ba wa mutun ya sha kaman na sati a rika kuma shafawa a jikinsa ko wanka a wuri mai tsarki insha Allah ta'ala sihirin zai lalace Allah ta'ala ya kare mu daga sihiri da ɗan sihiri bismillah a rama za mu tashi aya ta 101 a Ali Imran وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وكيف تيايا تكفرون كوكي كافر تشيوا وكيف تكفرون تيايا كوكي كافر تشيوا wa antum alhaliku tutula ana karantawa alaikum akanku ayatullahi wa fikum rasulu ana karanta ayoyin Allah akanku sannan tare da ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa man ya'tasim billah dukkan wani wanda ya riko da Allah ya bi tafarkin Allah faqad haqiqa tabbas hudiya an shiryar da shi ila zuwa ga siratin tafarki mustaqim miƙaƙƙe da bai kai mutun zuwa ga halaka wannan aya na da alaka da ayoyi na biyu da muka karanta qul ya ahlal kitabi zuwa ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa ma allahu bighafilin amma ta'malun sai yace wa kaifa me yasa kaifan nan asali istifhamiya ne in an ce istifhamiya ga wanda ba su karanta na hawo ba shine wato alamar tambaya ne kamar yadda muke da question mark a turanci ko a rubutu na Hausa akwai alamar ayat tambaya to irin su kaifa su lima su a din nan alamomin tambaya ne wato kaman alamar tambaya ne tambaya ake
sai dai a larabci tambaya kala-kala ne akwai tambayar neman ilimi sannan kuma akwai tambayar kalubalanta wato tambayar kurewa to anan wurin ba tambaya ce Allah yake musu ta neman ilimi tambaya ce ta kurewa shi yasa malamai suka ce kaifa istifhamiya ne amma lil amraini awwalan lil istibat thaniyan lit ta'ajjub so anta me yasa kuke kafircewa Allah amma akwai hikima biyu na farko wato ana nisantar da su daga shari'a abin da suka aikata din nan na biyu akwai at-ta'ajjub akwai abin mamaki Allah yayi mutun ni'ima yake aiki da ni'imar kai ne Allah ya baka mota lafiyayya sabuwa karba da baraka ba zaka tashi daga nan Abuja ka tafi zuwa Jos ko in ce Plateau ko zaka tashi daga nan ka tafi Kaduna sai ka aje ta kace zaka je da keken napep ko kuma kace zaka tuka keke ka je da ita kaga ai akwai mamaki ha wannan sabuwar motar nan ba taka bace eh lafiyayya eh kuma ka bar daga shiga ka hauke ka kana tukawa da karfin ka kace zaka je Kaduna to shine ana mamaki ku Allah ya ba ku kaza kuma ku aje ku zo ku dauki kaza shine ta'ajjubi da ake akwai abin mamaki a aikin su wa kaifa takfuruna tayaye kuke kafircewa saboda kafircewa ayoyin Allah kala biyu ne da su ake yi akwai ayoyin Allah kauniya sune waɗannan halittun sammai da kasai da abin da ke cikin su duka Allah yayi idan mutun yayi inkarin cewa Allah bai halicci sammai da kasai ba ya kafircewa ayoyin Allah na halittun sa a cikin universe wannan shi ma kafirci ne kafirci na biyu kuma shine mutun ya kafircewa ayatullah shar'iyya sune ayoyin sa na shari'a ku yi kaza ku bar kaza kaza wajibi ne kaza rukuni ne kaza kafirci ne sai mutun ya kito anan ma kafircewa ne dukkanin waɗannan biyu sun yi su amma wanda yafi shafan su anan shine mai ayoyi shar'iyya na shari'a daga cikin ayoyin shari'a shine Allah shi kadai ne wahdahu la sharika la annabi Muhammad manzon Allah ne qur'anin nan da ake gani gaskiya ne musulunci gaskiya ne musulunci iya da rukunai guda biyar imani wajibi ne iya da rukunai guda shida da makamantan su da kuma ainihin al-ahkam ash-shar'iyya da muka sani kaza wajibi ne kaza haramun ne kaza mustahabbi ne kaza halal ne kaza makruhi ne to irin waɗannan su ne shari'o'i na Allah subhanahu wa ta'ala to abun da ya faru da ahlul kitabi al-yahud wa nasara sun yi juhudi sun juya wa ayoyin Allah ta'ala baya shi yasa yake musu tambaya irin ta mamaki mai yasa za ku yi haka wa kaifa takfuruna yaya kuke kafircewa wa antum al-haliku tutula ana karanta muku kaga sai ya gina fi'ilin mudari'i mabniyun lil majhul wato present tense ne amma sai aka gina shi a matsayin kaman wani passive voice ba gina shi akan active ba sai aka gina shi a wani tsari ba alhali ana karantawa akan ku me kenan ayatullah ayoyin Allah kaga wannan ya koma kan qur'ani kenan ana karanta muku qur'ani qur'ani yana sauka tare da ku kaga an gina shi akan mabniyul lil majhul na farko malaika jibril na zuwa ya karanta qur'ani ya kawo wahayi na biyu fiyayyen halitta yana karanta qur'ani na uku sahabbai suna karanta qur'ani na hudu hatta aljanu masu imani mu'mine suna karanta qur'ani shi yasa aka ce tutula maimakon a kira duka sunayen sai aka gina fi'ilin a matsayin ana karanta muku don haka kowane karatu anan ya shiga ciki alaikum akanku ayatullahi ayoyin Allah wa fikum kuma a cikin tare da ku a wannan zamanin rasulu manzon Allah iyana babu abun mamaki na kafirci da ya kai a kafirce wa fiyayyen halitta a zamanin da yake raye a cikinsa ganinsa kadai ya ishi mai imani da Allah ya nufe shi da alkhairi ya shirya rayuwa da shi mu'ujizozi da Allah ta'ala ya bashi ba sa karewa ababe da dama na mu'ujizat da suka bayyana a hannunsa ba za su iya karewa ba suna nan bila adad daga cikin mu'jizat nasa akwai bashi qur'ani da aka yi mu'jiza ne na biyu a kashin kansa shi fa annabi ne al-ummi kamar yadda yazo a cikin araf aya ta 157 amma yazo shi da littafi na qur'ani wanda idan ka dauki bangaren astronomy har a yambi duniya bata kura abinda qur'ani ya faɗa ba dukkan wani new discovery da aka yi sai ka samu qur'ani yayi magana akan sa akwai misalai bila adadin in ka shiga field na embryology
tun daga farkon halitta the stages na halitta zuwa cell division mitosis and meiosis duka sai ka samu qur'ani yayi magana akai wadannan al'amura wasu ababen duniya bata san su ba sai kaman shekara 30 da ya wuce bayan qur'ani ya laburta sama da shekara 1400 da yan kai banga in ka shiga oceanology abin da ya shafi ruwa haka ne to akwai mu'jizat da dama da Allah ya bashi a cikin sunnonin su akwai to shi yasa idan mutun ya rayu da shi kuma ya kafirce masa to lalle wannan kafircin nasa asalin original ne wato ya kai kololuwa ai original kafirci ai shine mafi munin kafircin shine wanda aka kafirce da gangan gara wanda kuskure ya faru yana nufin Allah ne amma kuma jahilci yasa yayi laifin baka hada shi daya da wanda ya san kafircin ne hujja ta bayyana gare shi ya kafirce shi yasa Allah ta'ala yace wa fiikum a cikin ku rasulu akwai manzon Allah ya zauna tare da su an saukar da qur'ani suna ji yana karanta musu a rama zaka yi ba mu koda misalin aya daya anan mu wuce dake nuna tasirin zaman fiyayen halitta tare da su wa'lamu anna shiikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون جزاكم الله خيرا وأعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم wannan zai zama suratul hujurat aya ta 7 muhallu shahid wa alamu kusani anna fikum rasulullah asalin sa anna rasulullah fikum ne lalle manzon Allah iya tare da ku wato cewa iya tare da ku shine ƙara kafa hujja akan hujja karayi da fiyayyen halitta ana saukar mar da qur'ani kana shaida lokacin da mala'ika ke zuwa yafi sauki ya tabbatar da imani a zuciyar dan adam fiye da mu yan baya da haka muka gaji qur'ani muka gaji addinin ko muka samu tahirin fiyayyen halitta shi yasa idan muka yi imani da Allah gaibi na da yawa gare mu shi yasa Allah yake ba mu ladan magabata sau 50 wannan hadisi ne ingantacce sau 50 ladan dan me don a irin wannan zamanin imanin yafi wahala kama su su rayu da shi wa alamu anna fikum rasulullah kuma law yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anittum da dai yana muku biyayya ya bi son ranku yadda kuke so wallahi da tun a duniya kun shiga cikin fitintunu da musifu kala kala sai dai Allah ta'ala ya sa imani ya zama soyayye ne a zukatan wanda suka zabi imani da kuma yake kafirci gare ku da kuma dukkan sabon Allah gare shi wannan aya kaga zaman manzon Allah a cikin su hujja ce Allah yakan kafa hujja da cewa wa alamu anna fikum rasulullah so daka wadanda suka kafirce masa a wancan zamani wanda suke rike da attaura da linjila da su Allah yake wannan tambaya na kalubale wannan kuma bai zama hujja a ce a yau wanda ya kafirce masa ya tsira ba bai tsira ba duk wanda ya kafirce bai tsira ba saboda me saboda in attaura ya rike a ciki akwai ayoyin da ke nuna wajibcin bin manzon Allah illin jila ne duk da jarraba da ta shiga na jirkitawa akwai abubuwan da ke nuna tabbacin abishi balle kuma ga uwa uba qur'ani ana karantarwa yadda aka yaddada attaura da linjila to qur'ani ma zama wajibi a gaskata shi dan me dan babu inda qur'ani yake sabawa ingantacciyar karantarwan attaura da linjila wajibi ne a bi fiyayyen halitta ga duk wanda bai gane addini ba muna aiki da wannan dama muna gayyatar sa zuwa ga addinin musulunci ita ce hanya ta tsira ita ce hanyar da za a yi nasara duniya da lahira ita ce hanyar da za ta kai mutum zuwa ga aljanna Allah ta'ala ya kai mu zuwa ga aljanna a cikin darasin da muke ba mu cika yi ba da dama sukan zo su musulunta amma wannan wuri da yake Abuja ne akwai jarrabawa kala kala sabanin wasu daga cikin garorin mu na arewa hikimar da yasa da wanda suke musulunta a bi bayan su da sharri yasa muka sunnata anan wurin in mutum ya musulunta in ba shi ya tilasta sai ya zo gaban kamera ba to muna ba mutane kalma ne a boye a sa su yi wanka saboda me saboda yanzu anan muna darasi media ɗaya ɗaya sama da 70 da yan kai suna sawa
a duniya sama da 70 da yan kai na biyu darasin waɗanda suke bin sa kala kala ne akwai wanda sun yadda da darasin akwai wanda ba su yadda da shi ba duka suna bi su ga me zai faru duka mun gaje su kowa ya zo ya bi to wani lokaci tallata mutanen mun samu bitter experience na yadda ya cutar da wasu so wajibi a cikin da'awa sai da hikima musuluntar da su da ake ba ana yi ne da man dan a burge wani ba ana tallatawa dan a kwadaitar da wani ne to har yanzu suna musulunta insha Allah ta'ala suna musulunta sati kadan da ya wuce akan minbari ma ana khutba wani yazo nace ba sai an tallata ba a cikin sahun muka bashi kalma din aka balli man ya ci gaba da khutba dan me dan mun fahimci cewa tallatawan in ba shi ya bukata ba akwai damuwa a ciki insha Allah don haka muna boye identity su sai dai in su suka ce a bayyana sai a bayyana Allah ta'ala ya taimake mu wa may ya'tasim billah dukkan wani wanda ya riko da Allah yayi riko da tafarkin Allah shine riko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shiga addinin musulunci imani da qur'ani faqad haqiqa an shiryar da shi hanya madaidaiciya a ramma zakai ba mu ko da aya dai anan gabanin mu ce wajahidu fillahi haqqan hadi huwa jadabakum wa ma ja'ala alaykum fi din min harad millata abikum ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasul shahidan alaykum wa takunu شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير جزاكم الله خيرا وانا ذي ذم آية تكارشة اتكين سورة الحج كومت آية تسبع اندى takwas in ban tambaya ba karka shuru aya ta 78 muhallu shahidi shine wa atasimu billah wajahidu fillahi haqqo jihadi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir kaga wa may ya'tasim billahi anan aka ce faqad hudiya ila siratal mustaqim wannan aya ta karshe a cikin suratul hajj aya ta 78 kuma ta kara bayyana mana a fili a cikin an yi maganar musulunci huwa sammakumul muslimina nabi an karantar da riko da sunna sannan na uku kuma aka ce wa atasimu billah kaga ashe riko da tafarkin Allah umurni akai kuma ba wai wa atasimu bi hablillah dake nan gaba ba a wa atasimu billah ma aka ce ku yi riko da Allah din in baka gane bi hablillah ba to Allah ake nufi ka rike wanda ya rike Allah ya rike tabbas wanda ya sake Allah yayi sake reshe kama iska amma tsira shine rike Allah to rike Allah shine wa atasimu billah kuma huwa maulakum shine majibincin ku fa ni'mal maula madalla da majibinci Allah wa ni'man nasir madalla da mai taimako Allah Allah ta'ala ka taimake mu Allah muna roƙon ka zama maulan mu don haka faqad haqiqa hudiya an shiryar da shi ila zuwa ga siratin wata tafarki mustaqim madaidaiciya hanya madaidaiciya Allah ta'ala ka kara mana shiriya Allah ta'ala ka dora mu akan hanya madaidaiciya saboda me saboda fahimtar Sheikh Muhammad Saleh yana cewa wai al-muhtadi huwa alladhi yatlubu al-hidayata shiryayye shi yake neman karin shiriya wato ka daga hannu ka ce ya Allah ta'ala ka kara mana shiriya ka shiryar da mu ai ka kama hanyar shiriya ne wani bai ma wannan bai da me shi yasa kullum muke karantawa ar-rahmanur rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta hudu a fada sai mu ce ihdinas siratal mustaqim wannan aya ta hudu kullum muna roƙon Allah ne ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya don haka ya ayyuhal ladina amanu tafaddal ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna إلا وأنتم
يا أيها الذين آمنوا يا كو جماعة كوكاي إيماني دليل إيمانك الله تعالى يشتوى أيكي دزي باكو إن دعس كوما سو إيماني نو نمبر ذي غاليكوا اتقوا الله كويتا قوازوا غا الله حق تقاتي غسكي التقوى تشككي التقوى اوريجينال تقوى ولا تموتن كدا كوكسكورا ملك الموت يزو مكو الا فاتي وانتم كنا مسلمون مسلمين ماسميكا ويازوا غا الله يا ايها الذين امنوا يا كو ماسو ايماني جيه من يبياني أكام ونن قركشن يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين إتاتي ديدي آية تدري سي ونن تدري دبيو سي الله يكار ميمة تاوى يا أيها الذين آمنوا صحابي عبد الله بن عباس رضي الله عنه ابن أم عبد ينات إيادك تشين قراء الصحابة واتوسون إيران ألا رمو من صحابي ko kace gwanaye gwani na gwanaye ko kace gangaran kafi gwani to a cikin sahabbai su ne ana magana irin manya manyan gogaggun qur'ani din nan to a zamanin sahabbai su ake gani mu ma yanzu gashi nan muna da su malan aramma abdullahi abbazariya da shi da yan uwansa da abokanansa da malaman su da daliban su ga sunan duk da yawa a cikin Najeriya mun kaji an ce aramma kana bude baki ko kuma a kawo maka chips da kwai kana ci wallahi haka suke rubuta qur'ani akwai malam Musa ya zo shi last year muna tafsiri anan tsangaya da muka yi shi da muka kammala mun ga makatu muka tafi karatun boko Allah ya jarabe mu muka yi degree muka yi masters muka yi MBA muka yi PhD muka zo muka ci gaba da karantarwa a jami'a shi muna kammalawa sai bude tsangayar sa bayan lokaci to ni shi ma rubuta qur'ani yake kuma yana da dalibai sannan ana graduating a tsangayar sa zai zauna iya rubuta qur'ani sannan kuma almajiransa suna nan ana ta graduating kusan duk shekara zaka samu mutum 30 40 sun gada ce qur'ani sun tafi su ma sun bude tsangaya to shi yanzu yana producing alaran momi ne a tsangaya mu kuma an bar mu da gyaran computer go Allah ta'ala ya sa qur'ani ya cece mu no haka ya ayyuhal ladina amanu ibnu mas'ud yake cewa in kaji ya ayyuhal ladina amanu ka kai sauraron ka wurin Allah yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ya ku masu imani ku yi taqawa zuwa ga Allah kalmar taqawa hakikanin ma'anarta a Hausa mukan yi kuskure babu lokacin magana mai tsawo idan muna tafsirin Qur'ani a Hausa zaka ga in mun ce ittaqullaha sai mu ce mu ji tsoron Allah in an ce khashiyatullah wala takhafuni wala takhafuhum wa khafuni sai a ce mu ji tsoron Allah khashiyatullah sai mu ce mu ji tsoron Allah hakikatan a cikin a'malul qulub ma'anan su ba dai bane kamar yadda ibn al-qayyim al-jawziyya rahmatullahi alayhi fada haka bayan sa sheikh muhammad salih al-munajjid ya fada ma'anan su ba dai bane daban-daban ne amma saboda ko karancin vocabularies kalmomi a Hausa ko kuma karancin jajircewa wajen a samu hakikanin fassara sai muka takaita khashiyatullah da khawfullah da taqwallah ga ma'ana daya kuma daban-daban ne hakikanin ma'anan taqwallah kamar yadda talbun habib alaihi rahmatullahi fada shine an ta'amal ta'atallah ala nurin minallah tarju thawaballah wa an tatruk ma'siyatallah ala nurin minallah takhafu iqaballah reshe shi da take da shi ma'anan taqwa shine kai biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah shine addinin sa shari'ar sa kana neman aljanna ka nemi tsarin Allah daga wuta wurin aiki da karantarwar sa na addinin sa qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata kana neman kariya ko kana tsoron wuta kaga a ƙarshen ta'arifin taqwa ne aka ce takhafu iqaballah don haka ita khawfullah wani bangare ne na taqwallah kawai bangare ɗaya ne a cikin matakai guda shida so da haka nafi nutsuwa da a fassara taqwallah da cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah zai bambanta da ta'atullah shine biyayya ga Allah cikakkiyar nan ta kunshi cikakken yana yi bari na bari dan me don taqwa ba wai kawai a tsoro bane a ciki akwai sallamawa ga umurni da kuma nisantan hani kalimatu taqwa malamai suka ce akanta
ko tazo a matsayin ismi ko tazo a matsayin fi'ili ko tazo a matsayin sifa ko abin da ya kama da haka Allah ta'ala ya kira ta a Qur'ani a wuraren da babu sabani wuri 258 258 ai ko sarkin kauyen ku ne ya maimaita abu sau 258 ai in dai ba sabon Allah bane ya dace a masa kara ai biyayya to balle Allah subhanahu wata'ala da kansa yayi wannan idan ka hada da kalmomin da ba kai tsaye ma suna nufin ga tsoron Allah ba sai dai an yi istikhdami na kalmar malamai suka ce ya kai wuri 300 ita taqwallah Sheikhul Islam rahimahullah yake cewa duk duniya bai ga wata kalma da Allah ya hada dukkan alherin duniya da lahira gare ta a cikin Qur'ani kaman kalimatu taqwa ba bai ga wata kalma dai a duk duniya da wai mallakanta zai baka dukkan alherin duniya da lahira irin kalimatu taqwa ba shi dai yace bai gani ba na farko idan ka duba ita ce fa kadai wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko ya mutanen karshe kada ma zakai ba mu misali ko akwai aya وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ جَزَاكُمُ اللَّهُ خَيْرًا wannan suratul nisa kenan aya ta 131 wani bangaren ta bambashi ya je karshen aya ba muhallu shahid wa laqad wassayna alladhina utul kitaba hakika Allah yace mun yi wasiya ga wanda aka ba su littafi alyahudu wan nasara cikin at-taurat al-injila wa iyyakum da mu musulmai mabiya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam anittaqullaha da ku yi takawa shine ita ce wasiyar Allah ga farkon duniya da karshen duniya don haka Sheikhul Islam Ibrahim yake cewa duk Qur'ani babu wasiya mai tsadan wannan a hadisi kuma ya dauko hadisin dake cikin arba'un hadith yace bai ga wasiya mai tsadan wannan ba wanda Mu'adh ibn Jabal fiyayyan halitta yake masa wasiya da shi wani hadisi ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan hadisi na nawa ne a cikin arba'un hadith Allah ya saka maka da alkhairi hadisi na 18 ne a cikin 40 hadisi daidai ne wannan kai dace a ce gidan kowa ya haddace zai faɗa nan man kowanne hadisi na 18 cikin 40 nawawi shine ittaqillaha haythu ma kunt kai takawa ga Allah duk inda kake Allah ya hada alherin duniya da lahira ga kalimatu taqwa kamar yadda muka faɗa duk abin da kake nema na alheri da a duniya da lahira an karke takawa Allah zai baka a ran ma zaka ibamu misalai kadan na farko mu fara da ilimi kana da ayar da zaka ba mu cewa in mutun yayi takawa Allah zai bashi ilimi wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim wannan ya dauko karshen aya mafi tsawo a Qur'ani ayatul dayn a suratul baqara ya ayyuhal ladina amanu idha tadayantum bidaynin sai je can karshen ta wattaqullaha wa yuallimukumullah dan ya mana saving lokaci Allah ya saka da alkhairi wattaqullaha in kun yi takawa Allah zai me zai ilmantar da ku Allah ya nuna cewa takawa na bada ilimi magabatan mu irin su Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala memory su yafi karfin computer dukkan abun da suka karanta sau dai suke karanta su haddace ko me idan sai kalla sau dai ya haddace shi baya bukatun ya maimaita sau biyu duk abin da ka bashi in ya kalla to ya haddace ba zai kara mai ta sau biyu ba wannan misali ne na wattaqullaha wa yuallimukumullah kuma ko kai muka kwatanta wallahi alazim duk inda kusancin ka da Allah ya karu zaka gane cewa fahimtar ka na karatu da karfin haddanka ta karu duk inda mu'amalar ka da Allah ta yi rauni sai kaga ka ci baya a wurin in ko baka ga cin baya ba to ɗayan biyu ne ko baka kula ba ko Allah ya maka talala Allah ta'ala ya kare mu daga talalansa na biyu takawa na bada arziki gare mu zo inda mu jama'a suke fadai ko tana bada arziki takawa na bada arziki aran ma kana da misali wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wannan aran ma ya kara mana ma da wanda bamu kawo ba sai mu irga da shi na biyu takawa na bada makhraji mafita duk damuwar da ka shiga kada mai taimakon Allah in kana da takawa Allah zai baka mafita
in kaga bai baka ba suna oleta to duba alakar ka da shi na uku kuma duk wanda ya takawa Allah yana ba shi arziki ba fata kofar da ya sani ta bangaren albashi ko riba a kasuwanci ba a'a ta hanyar ma da bai zato ba Allah zai kawo masa shine rabo rababbe tsuntsu daga sama gashashe kawai kai bude baki zaka yi hamdala sai fada bakinka wannan in ka duba karshen aya ta biyu a cikin suratul talaq da kuma farkon aya ta uku karshen aya ta biyu shine wa mayyatakallahu yaj'al lahu makhrajan ayat ta kare a wurin sai aya ta uku ta fara da wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa mayyatawakkal 'ala allahi fa huwa hasbu inna allaha balighu amri qad ja'ala allahu likulli shay'in qadira mun samu fa'idodin takawa guda nawa guda uku na hudu wanda ya takawa mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana bashi mafita yana sauke masa al'amura abinda ke da wahala kai zai zo gare ka da sauki abinda ake kwana a haddace kai sai ka yi shi a kwana daya abinda ake shekara ba a samu solution ba sai Allah ya baka solution a cikin kwana daya ko sati daya bismillah wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wannan cikin talaq again karshen aya ta hudu wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in ritabtum fa iddatuhunna 13 wallahi lan yahid muhallu shahid wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wanda ya takawa Allah ta'ala yana sanya al'abarin sa ya zama mai sauki su masu takawa duk abin da ke da wahala a wurin su bai da wahala Allah yana sauke musu gabanin ka bar wurin to dauko aya ta gaba masu takawa Allah yana girmama ladan su dauko ta biyar din wa man yattaqillaha yukaffir 'anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra kaga na biyar masu takawa Allah ta'ala yace yana kankare musu zunuban su yana kuma girmama ladan su ladan da wani zai aiki a bashi lada goma mai takawa sai Allah ya bashi lada biliyan goma ba lada goma ba saboda me dalilin takawarsa masu takawa ba fa ma sai a duniya din ba in sun bar duniya ma fa ka sani bayan su Allah yana kula da shi shi mai takawa idan ya bar ƴaƴansa ƴan kanana ƴan yaye ko wanda ba a yaye ba duk uba yana damuwa da bayan sa masu takawa sunnar Allah ne yana kula da bayan su ƴaƴansu ba sa lalacewa zuriyarsu ba ta lalacewa fiyayyen halitta maraya ya tashi Imam al-Bukhari rahimahullah maraya ya tashi Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah maraya ya tashi har ake wa musulunci kirari da dinul yaitam wato kaman addinin marayu ne saboda wanda suka yi wa musulunci hidima da daman su marayu ne mai takawa bayan sa baya lalacewa a ranma kana da misali بسم الله وليخشى الذين وليخشى الذين وليخشى وليخشى الذين وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا wadanda suke jin tsoro kar su bar zuriya a bayan su mai rauni ƴaƴan su ƴan kanana me mafita falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida Allah ta'ala yace takawa mafita shine takawa suratul nisa aya ta 9 kaga kenan takawa na bada me na sa Allah ya kula da bayanka koda ka bar bayanka babu duke da za a dauki nauyin su Allah ba zai bar bayan mai takawa ya lalace ba Allah ba zai bari ba a ranma da yake ja mana baki mahaifinsa ya rasu tuntunin shi ba maybe wannan ya tuna ya gagara mahaifinsa ya rasu an binne shi yana zaton ya kai kusan shekara 20 ko 30 a kasa za a canja gurbin kabari da bukata da kama da aka tono shi sai aka samu jini akwai jini a jikinsa koda kasa bata cinye jikinsa ba kaman bai wuce kwana biyu aka binne shi a kasa ba gaba daya jikin ma bai canja ba wannan menene alamomi ne na bayin Allah na kwarai
masu takawa fa har irin kacaniya da muke shiga ka rude ka rasa ma menene mafita a shiga ruda ne wallahi masu takawa Allah yana ba su mafita duk rudanin da aka shiga su Allah yana ba su ikon bambance kariya da gaskiya yanzu wani bai karatu ba amma cikin sauki sai a batar da shi amma mai takawa ko ilimin sa kadan ne yana iya gane gaskiya da kariya kana da misali ya ayyuha alladhina amanu يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ya ku masu imani in kun yi takawa Allah zai sa muku furqan shine ka rika gane hanyar tsira daga tabata daga an shiga ruda ne kai cikin sauki sai Allah ya fahimtar da kai babu wahala sai baka fahimta fiye da iliminka ya kare ka daga bata fiye da imaninka ya kuma dora ka akan daidai fiye da shiriyar da kake kai ya zama a kowane hali Allah bai barin in ana shara a share ka idan ana tankade da rereya na masu imani Allah baya bari a tankade ka kullun kana wani bangare bangaren masu nasara wannan zai zama cikin suratul anfal ayata 29 in tattaqullaha yaj'al lakum furqana zai sanya muku furqan wala tamutunna kar ku kuskura ku bari mala'ikan mutuwa yazo muku illa face wa antum ku muslimuna kuna musulmai Allah ta'ala ya dauki rayuwar mu muna masu imani ba mu kammala ba amma dai mu hakura akan ayar haka gobe mu tashi akan aya ta 103 wa tasimu billah idan Allah ya kai kwanan mu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi